layi jan wuya ni ake wa kirari yana iso ɗan maza sun boye gashi ni ba na inkari uwar jari ni ake wa jaje uwar rago kuma ai mata gori wane ne zai zana mini layi ko ya ce ka na shigo gari jan wuya na kini na zarce na zamo kuma adam gari ba maza kuma ba mata ba da ni suke yin alfahari na fito ku fito kuma gani nan dai bayan gari jan wuya ne ake wa kirari ba ni dogon buri ka zama sarki oga jan wuya kai ne a gaba kai gaba kai ne a gaba jan wuya ka zamta gaba ina kuke ku fito gashi ko ta kunne ba za ku iya ba tafiyar ta maza ce lallai abin da ni na so dai ku yi duba jan wuya daga mota oga mai iso kai manna maraba ku zana layi na sanya layi tafiyar zana so mu yi da tsari jan wuya dan na raya gori shi yasa ne alfahari ba ni san harkar cin amana in kun manta ku kokar kanku ku zo mace kun ga yau da rana ta ce ku yi murna ku walwala babu wanda za ya zo gurin nan ku yi rawar ko wansila jan wuya kowa ya sanni maza da mata kusa kula bani harkar walawala shi yasa na rike da wula nan gari na ne nan yanki na ne nan ikata ce kuma kowa ya sanni jan wuya bani nan sai su yi ta kori da na iso sai su ta gudu na zama kuma sanya gudu gashi ne kuma ba ni gudu ba nan kasar ba ko a can kudu an san ni don ba da gudu shi ya sanya suka bani suna jan wuya mai sa a gudu jan wuya ba ni fariya shi ya sa na ce lafiya ƙarya ne na zuba su zuba za a tantance da rairaya ni ai har na gane maza jin takun so na tafiya ku fito gani jan wuya